Shehu Ibrahim anan ya ce Muhammad zan tambaya akwai Muhammadu Sagir karami da Muhammadu Kabir babban Muhammadu zababban Allah akramakallahu wanda ya dukkan wane ne wannan karamin Muhammadu amma Malam Ibrahim ya ce Muhammadu cikin sifofin da ibashi to zan karanto gurin shi wannan mutumin da ya zazzage ne zai ma da Jafar muna neman amsar wannan mu ba za mu komai ba amma kai muke so ka faɗa tun da littafin ku ne ka faɗi da shi idan ka ce wannan Muhammadu wanda yake da wannan sifa kadalika auhayna karami ne wannan ba shine Muhammadin mu ba wala wallahi wa inna annabi sallama dan adam ne kuma dan adam bane dan adam ba dan banu hashim bane dan banu hashim wannan ita ce sifar farko da ya bashi shine sifar farko da ya bashi ga sifa ta biyu da iba wannan Muhammad din da ikira karami annabin mu ai annabi ne ko sai ya ce wan nabiyul ladhi huwa mujarradu insani min jinsil bashar annabiyu kaga ibashi laqabin annabtar yace أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ‘yan uwa masu kallon mu da saurari ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wannan takaitaccen bidiyo ne zuwa waɗannan mutanen guda biyu wanda suka baza gashin saninsu suna ƙoƙarin raɓawa shehu radiyallahu anhu raina annabi sallallahu alaihi wasallam wanda na ga ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Harisu ya yi magana a taƙaice wannan yasa na ga akwai buƙatar na ƙara zuwa na ɗan fassala don ta yiwu wacce ya yi ishara ce su kuma ba su gane ba akwai abin mamaki ƙwarai da gaske a ce wai yau ɗan izala ne yake cewa shehu radiyallahu anhu ya raina annabi mutanen da kuke ganin cewa shehu yana wuce gona da iri a cikin yabon annabi sallallahu alaihi wasallam kuna ganin kamar yana allantar da annabi yau kuma ku ne kuke cewa ya raina annabi sallallahu alaihi wasallam babu kunya wannan magana shehu radiyallahu anhu tabbas ya faɗe ta a cikin tafsirin sa fi da tafsir inda yake fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim a nan wajen ne Allah shehu radiyallahu anhu bayan ya fassara wannan ayar sai ya kawo ayar innaka la tahdi man hababt kai ya rasulullah hakika baka shirya wanda kaga dama waccan kuma wanda yake magana akan ta tace hakika kai wallahi kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici wanda mutum zai ga kamar akwai karo a nan to shehu radiyallahu anhu sai yake so ya bayani akan wannan maganar sai ya ce hasba waɗannan ayoyin guda biyu Muhammad guda biyu ne akwai Muhammadin sagir akwai Muhammadin kabir Muhammadin sagir shine basharun wato karamin Muhammad kenan basharun mutum ne min quraishin daga quraishawa min bani hashimin daga bani hashim yuhibbu ma yuhibbuhu banu hashim yana son abin da banu hashim suke so to nan shehu radiyallahu anhu yana magana annabi ne a gun waɗanda ba musulmai ba yana magana annabi ne a gun waɗanda ba musulmai ba wanda duk wanda yake karanta sira ya san cewa waɗanda ba musulmai ba a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam kallon da suke mai kenan suna kallon sa ne kawai Abdullahi ne dan Abdullahi ne dan Abdul Muttalib wasu ma suna ganin cewa sun girma mahaifinsa saboda haka ba zai zo musu da annabta su karba ba to kaga kenan suna ganin sa cewa ƙaninsu ne ko ma ɗansu ne saboda haka ba zai zo musu da annabta su karba ba wanda abin da yake tabbatar da wannan maganar shine qadiyar sulhul hudaybiyya da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sayyidina aliyu karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu da ya rubuta abinda aka cimma matsaya a kansa bayan an rubuta bismillahir rahmanir rahim sun ce a goge a rahmanir rahim sai aka ce haza ma qada bihi rasulullahi suhail ibn amr in ban manta ba to anan ma sai suka ce a goge rasulullah saboda su aida sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasulullahi ne aida sun bi shi da sun bi shi ba yadda za a yi a zo ana jayayya da su akan haka launa alamu annaka rasulullah lattaba'naka
walakin uktubu Muhammad ibn Abdullahi, kawai a rubuta Muhammad dan Abdullah. Kaga kenan suna ganin Muhammad dan Abdullahi ne wanda sun girme shi, karami ne a gunsu, wanda aka umarci Sayyidina Aliyu ya goge wannan, amma Sayyidina Aliyu ya ki. Saboda me? Shi yana ganin annabi Muhammad a Muhammad al-Kabir, baya ganin sa a Muhammad al-Sagir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nuna mun gun. Sai aka nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya goge. To kaga iya wannan kissar ta isa ta waddaha wa mutane abinda shi radiyallahu anhu yake nufi. Kawai saboda ka so annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dangi baka yi imani da shi ba, ta yiwu daga baya kana daga cikin masu cutar da shi, to wannan soyayyar da kai mai bata sa ya shirye ka ba. Amma sai kaga wani na can waje da yake ganin sa Muhammadun al-Kabir, wanda ya faɗi Muhammadun al-Kabir din shine huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wato halifan Allah madaukakin sarki. Kullu man ahabbahu Allah, duk wanda kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da ya so Allah yana son sa. Haza ya hadi man yasha ila sadin mustaqim, wannan yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Kaga kenan duka musulmai muminai suna ganin annabi ne sallallahu alaihi wasallam a Muhammadin al-Kabir. Shi yasa Sayyidina Aliyu ya ki goge Rasulullahi, saboda shi abin da yake itikadin sa kenan. Su kuma da suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai Muhammadin al-Sagir, sai suka ce sai an goge, dan da sun yadda shi din al-Kabir ne, kalifan Allah ne a bayan kasa, to da ba ma za a zo ana rigima da su ba kwatkwata. To daman ba abun mamaki bane dan izala ya ce Muhammadin kafirai shine nasu, saboda daman mun sani duk wani abu wanda ya danganci girmama annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen nan ba su yarda da shi ba. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaiba, sun ce a'a bai sani ba. An ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna, sun ce a'a ba sa nan. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimako, sun ce a'a baya taimako. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum bane kamar kowa, sun ce a mutum ne kamar kowa. Kaga to ai ba mamaki dan ka ce wancan Muhammadin shine na uku. Mu dai ga namu wanda yake shine na sahabbai, shine na dukkan bayan Allah. To wannan shine takaitacciyar maganar da zan yi a wannan bangaren.